Gurin ya ɗan yi shiru, na gaji da zama na tashi na yi masa sallama na fita, kuma duk ciki ba wanda ya biyo bayana. Ina tafiya ina waiwaye har na fita daga layin. Haka na je gida ni kaɗai, na san abin da yake damuna, domin na rasa mamaki nake yi, tsoro nake ji ban sani ba. Washe gari ya kasance ranar Juma'a, da wuri na fita ina zuwa na same su a ƙofar aji. Suna tsaye dukkansu su uku, muka gaisa da Jamila. Jamila ta gaishe ni ita ma da kanta, fuskar ta cike da damuwa da ba zan iya fassara shi ba. Na shiga aji na bar su a wajen, da aka fito ma haka dai a wannan yanayin na ganta. Ni ko ban takura sai na san dalili ba, amma abin yana damuna. Kwanaki 3 muka ɗauka a haka, sai da na ga daga baya ta warware, muka koma kamar da, amma ba zancen zuwa gidansu ko kuma waya. Na haƙura na ƙyale ta muka tafi a haka. Ranar muna aji sai kawai muka ji ihu mai ƙarfi. Kafin mu yi aune sai gani muka yi ta wuce da gudu, ƙanwarta da ƙawarta sun biyo bayanta da wasu malaman. Kafin a riƙe ta, ta fita a guje. Take jikina yi sanyi, al'amarin ya fara bani tsoro. To masu sauraro, tun daga wannan ranar sai da aka shafa sati bata zo makaranta ba. Idan na tambayi ƙanwarta sai ta ce min an kai ta wajen magani. Haka dai muka yi ta wannan gwagwarmayar tare da ita. Bayan tsawon ina ga kamar sati 2 ne, sai kuma na ga ta da makaranta. To daga nan dai muka ci gaba da mu'amala dai haka sama-sama. Amma ni lamarin yana damuna, sai dai na kasa gane kan lamarin matsalar daga ina take. Ita kuma gashi ta gagara samun damar da za ta bani cikakken labarin abin da yake faruwa. Haka muka yi ta tafiya, sai da muka kai ina ga mun kusa zangon ƙarshe, sai gaba ɗaya ta daina zuwa makaranta. To bayan na yi ta bibiya, a lokacin ma ƙanwata ta ma ta jima bata zo makaranta ba. Ina ga sai lokacin zana jarabawa ƙarshe sannan ta zo makaranta. To na yi damuwa, na shiga takura sosai, amma abokina ke ta bani shawarwarin in yi haƙuri, insha Allahu komai zai wuce. To tun daga nan dai na haƙura dai na fawwala Allah komai, amma ni na san me nake ji. Yanayi ne na farko wanda mutum ba shi da tabbacin abin da yake damun shi, bai ma san haƙiƙanin haka abin yake ba, sai dai ya tsinci kanshi kuma ake tabbatar mishi da wai soyayya. To ina ga tun bayan da